Na samu labarin wasu a ciki suna ta mai da maganganu a social media, an ci amanar su, an yaudare su. To mu babu yaudara, harkan jihar Kaduna babu yaudara, especially yanzu da muka fito da wani tsari wanda muke kiran shi aminiya. Kaɗan kenan daga cikin jawabai Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ya yi a yayin ba da tallafin kuɗaɗe naira 20,000 a ranar Asabar ɗinnan da ta gabata, wanda ita ce 11 ga watan 4 shekara ta 2026. Jirgin koyar da sana'o'i wanda Dr. Abdulmumin Aminu Zaria ke yi ya sauka a unguwar Naraye cikin garin Kaduna, inda aka yaye sama da ɗalibai 1,250 waɗanda aka koyar da su sana'o'i daban-daban don su dogara da kansu, inda a wurin wannan taro an bawa kowane ɗalibi da aka koyar da shi sana'a tallafin naira 20,000 domin su ja jari a waɗannan sana'o'i da suka koya. Sannan kuma waɗanda suka yi na ɗaya a yayin koyon wannan sana'ar an ba su tallafin naira 50,000, na biyu an ba shi tallafin naira 30,000, sannan wanda ya na uku aka ba shi tallafin naira 25,000. To mun halarci wurin a tashin farko, mai unguwa na unguwar Naraye cikin garin Kaduna shi ne ya tashi, inda ya gudanar da jawabi na maraba da baƙi tare da godiya ga Dr. Abdulmumin Aminu Zaria na wannan namijin ƙoƙari da aka yi. Dalilinsa na dukkan muka tattaru a nan shine da wannan manufa kyakkyawa ga remu duka, wanda ya ga ya dace, ya cancanta matasa su koyi sana'a so da su kasance self-reliance, kada mu depending on only white collar job, but you should be self-reliant. Kai kanka ka taimaka ma kanka. Gaskiya muna maka godiya ranka yaɗe, wannan kyakkyawan manufa da ka yi wa al'ummar Narayi da kewaye. Ubangijin Allah ya saka maka da alheri, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka ka, duk addu'o'inka Ubangijin Allah ya ansa maka su. Wannan abin da ka yi ba zai tafi hannu wofi ba, za ka gan sakamako bisa wannan abin alheri da ka yi wa mutanen Narayi. Ta wannan dalili yasa na bar wasu abubuwa da ya kamata, I have some functions I supposed to attend, but na ce wannan abin da ka yi ma Narayi, in na ce na bar wannan to gaskiya ba maka adalci ba. Shi yasa na ce dole zan kasance in marabce ka, in kuma nuna godiya na zuwa gare ka, zuwa ga wannan party APC. Sir, you are welcome. Yanda ka zo lafiya da kai da tawaganka, Allah zai bai da ku lafiya. Wasu daga cikin ɗaliban da aka koyar da su waɗannan sana'o'i ba a bar su a baya ba, domin sun tashi a gaban al'umma sun gudanar da jawabin godiya tare da bayyana irin abubuwan da suka koya kamar haka. Uba Sani, Dr. Aminu Dan Zaria, Dr. Aminu Dan Zaria, gaskiya muna maka farin ciki, ba misali, muna maka godiya saboda da wannan rana, muna jagoranci Ubangiji yana gabanka yana bayanka. Ubangijin Allah zai fifita ku. Uba Sani ba za mu taba manta da shi ba. Dr. Aminu Dan Zaria ba za mu taba manta da kai ba. Ka share mana hawaye. Ka share mana hawaye. Muna ce maka na gode. Especially mu mata, muna nan muna cikin damuwa. Ni da nake wannan gaisuwa ni gwauruwa ce. Amma saboda dalili abin da ka zo ka nuna a Narayi, na yi kishi na fita, ba wadda wani abu ba domin in zo in nuna maka godiya. Lokacin da an kafa wannan abin, na je na samu yara, na ce ticoci na zo na tsufa, yaya zan yi? Sai suka ce min mama ki zauna, za mu koya miki yin sabulu.
gaskiya na zauna na nemi darasi na koyin sabulu har na yi yanzu zan iya yi ma jikoki na da ‘ya'yana sabulu. Ina ce maka na gode. Today we can boast of having a source of livelihood. This is what is called democracy, for the people and all about the people. We are saying thank you very much, sir. We also want to appreciate our facilitators, all the coordinators. May God bless you. And your aspiration to become the senator, the Lord Almighty will grant it unto you in Jesus' name. To daga nan ne kuma Honorable Musa Mubama ikon Allah, wanda yana daga cikin jagorori na wannan tafiya na Aminiya a nashi bangaren, ya gudanar da jawabi ne a gaban waɗannan ɗalibai da sauran al'umma da suka halarci wannan gagarumin taro na yaye waɗannan ɗalibai tare da ba su tallafin kuɗaɗe. Wannan abu ne wanda aka kulla shi wata 2 da ya wuce, kuma muka gaya muku cewa Malam Aminu Zaria mutum ne mai alƙawari, mai gaskiya ko mai amana. Akan mai girma gona ba abin da ba zai iya yi ba, shi yasa muka tara manyan kuɗi domin a zo a raba muku kuɗi, ba naira miliyan 1 ba, ba naira miliyan 2 ba, naira miliyan 3 ba, har miliyan 10. Wanda tun da muka fara wannan tafiyar ba mu taɓa raba kuɗi na gugan wuri irin wannan ba. In kun duba addininku ba ɗaya ba da Aminu Zaria, addininku daban, amma saboda ƙauna da yake yi, ran nan ya gaya muku a nan akwai lokacin da matan shi ma Kirista ne, haka ne? Ya gaya muku ko bai gaya muku ba? Kaga ku gane ba yi da bambanci, ba yi da ƙabilanci. Kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake, kun san cewa matan shi Kirista ne, haka ne? Kuma Kirista ma ita pasto ce, sannan kuma shi musulmi. Shi yasa kuke ganin ana muku adalci. In ba mu manta ba, a nan Kaduna State, a zo a kudancin Kaduna, mai girma Ahmed Tinubu da mai girma gwamnan jihar Kaduna sun kai mana makaranta a Kaciya, haka ne ko ba haka ba? In ba mu manta ba, mai girma Bola Ahmed Tinubu da gwamna Malam Obasani sun kai mana asibiti jama'a local government, haka ne ko ba haka ba? In ba mu manta ba, akwai hanyoyi da yawa wanda mai girma gwamna yake yi a kudancin Kaduna. In ba mu manta ba, a nan cikin local government akwai hanyoyi a nan water intake ko Millennium City, Karatudu, Angon Sunday, Sabon Tasha. Wannan abubuwan da mai girma gona yake yi, shi yasa mu mutanen cikin muke son APC, haka ne ko ba haka ba? To abin da zan ba ku albishir shine wanda ya zo na ɗaya yana da naira ɗaya kuɗi na gugan wuri har naira 50,000, naira 50,000. An baka wannan kuɗi ne ko an baki wannan kuɗi ne saboda ki je ki koyi sana'a, ba a ce ki kashe ba. Ke ma muna so nan da wata 2 ko wata 3 ko shekara 1 ke ma ki iya ba wata jari. Wanda ya zo na biyu yana da naira na gugan naira 30,000. Wanda ya zo na uku yana da naira ɗaya har naira 25,000. Abu na ƙarshe bari gaya muku gaskiya, wurare da yawa in muka je ba irin wannan magana ake yi ba, amma Allah ya muku albarka. Tun da muke zuwa raba kuɗi, Aminu Zaria bai taɓa zuwa ko ina ba sai na rayu. Ku tafa ma Aminu Zaria, ku tafa ma Aminu Zaria. Kun san me yasa ya zo na rayu? Kun san me yasa ya zo na rayu? Saboda yana ƙaunan ku kuma yana son ku, kuma ya ce ku mutanen kirki ne masu son zaman lafiya. Ya ce to yau da za mu zo na rayu zai zo da kanshi domin ya muku godiya da yadda kuka jajirce kuka koyi sana'a. So a ƙarshe wanda bai ma zo na biyu na uku ba, kowa ba zai koma gida ba sai ya koma gida da naira ɗaya har naira 20,000. A nata ɓangaren, Honorable Falmata Abacha tana daga cikin makusanta gwamnan jihar Kaduna, sannan kuma tana a sahun gaba da wannan tafiya na Aminiya Amana,
ta tashi a gaban al'umma inda ta gudanar da jawabai game da wannan tallafi da aka ba waɗannan mutane sama da mutum 1,250. A gaskiya mun yi farin cikin zuwa da muka halarci wannan wuri wanda ya kasance yawancin ku a nan mata ne iyayen al'umma waɗanda a yau za a ba ku abin da ake kira tallafi duba da koyi da abin da gwamnan jihar Kaduna yake yi a kowane lokaci. Amininsa Honorable Abdulmumin Aminu ya kasance jigo jagora na tallafa ma mutane mata da matasa daga nakasassu a cikin jihar Kaduna wanda bai tsaya a zone 2 ba kadai, mun zagaye local government da dama kuma in Allah ya ta 23 local government za mu zagaye a ƙarƙashin tafiyan aminiya amana na Asuwaju da Ubasani insha Allah. To daga nan ne kuma aka kira waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya inda aka danka musu wannan tallafin kuɗaɗe a gaban al'umma. To daga nan ne kuma mai gayya mai aiki, shugaban tafiyar aminiya amana, sannan kuma shugaban gidauniyar wannan tafiya na ba da tallafin koyar da sana'a Dr. Abdulmuminu Aminu Zaria ya tashi a gaban al'ummansa inda ya gudanar da jawabi na godiya musamman game da jajircewan da waɗannan ɗalibai suka yi suka tsaya na watanni har suka koyi waɗannan sana'o'i, sannan ya ba su shawarwari akan cewa su jajirce akan waɗannan sana'o'i da suka koya. Ina mika godiya na da 'yan uwana da ƙannaina da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da suke wannan guri. Hakika wannan taro ya yi taro kuma taro ne wanda zai nuna ma duk wanda yake tantama cewa jihar Kaduna ba zaman lafiya. To mu a wannan taron muna so mu nuna ma duniya cewa Kaduna uwanmu ɗaya ubanmu. Kuma muna so mu nuna duniya cewa Allah ɗaya muke bauta ma. Saboda haka mu a Kaduna state ba mu da bambance na addini. Yau ga yayana nan sarkin Narayi, duk wani girma da ɗaukakawa Allah ya bashi ko muna masa. Ga shugabanni na fati su ma duk wani girma da ɗaukaka da Allah ya basu muna musu. Ga hakimai da shugabannin mata da suke nan dukansu dukkan hakkin da Allah da girman da Allah ba su muna ba su. Diba da haka ne muke ganin wannan taro Allah ya albarkace ta. Na farko dai ina so in ba da haƙuri jinkirin da aka yi na raba wannan kuɗi. Wannan jinkiri ya samo asali ne diba da yanayin rayuwa da kuma inda muka tsinci kanmu. Na farko azumi ya faɗo. Muna ganin idan muka ce za mu raban kuɗin nan azumi a cikin azumi za mu cutar da wasu, kuma azumin nan ya zo da na Christian da na Muslim a lokaci guda. Na biyu aka zo bayan an gama sai bikin sallah nan da ya taso idan muka ce za mu yi shi ma za mu cutar da wasu. Muka ce to a jirkinta wannan rabon wannan kuɗi bayan an yi sallah maganan primary election ya rugo da gudun kace to wallahi sai ya jira mu sai mun gama wannan abun. Na sami labarin wasu a ciki suna ta mai da maganganu a social media an ci amanansu an yaudare su. To mu babu yaudara, harkan jihar Kaduna babu yaudara, especially yanzu da muka fito da wani tsari wanda muke kiran shi aminiya. Mutanen Narayi ba ku san wannan tafiya ba, a yau ina kaddamar muku da wanda abu da ake kira aminiya movement. Wannan aminiya movement din muna tallanta ne lungu-lungu sako-sako, kuma amfaninta shine za ta ɗauki kowa da kowa, ko mun girmanka ko mun kaskantanka ko mun rashinka. Idan ba ka da uwa ba ka yi wato mu na uwanka mu na ubanka. Abinda ka rasa a wani gidan mu za mu baka shi a wannan gidan. Saboda haka mu tafiyar mu na amana ne, kuma
uniform ɗinmu shine farin riga jan riga da jan hula ko dan kwali ne ja. So duk ranar da za mu taro a narayi muna so mu ganka da jajayen kaya ga su muna kallon su. Aminiya APC ba fa na ji APC Ubasani Are Bola Tinubu Aminiya mutane na irin yan narayi Aminiya movement idan aka shige ta ba a fita. Kun yadda Aminiya in an shiga ba a fita. Shi yasa ku ga na ga muku cewa ba mu ganin addini a nan, mu daidai muke, kowa da kowa daidai muke a gurin nan. To daga nan ne kuma aka ɗan shakata da waɗannan waƙoƙi kamar haka. Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin Honorable Musa Mubama ikon Allah musamman game da wannan namijin ƙoƙarin da suka yi, inda suka koyar da wayannan al'umma sama da mutum 1250 sana'o'i. Honorable Musa Mubama ikon Allah, farin cikin da nake yi yau bai musultuwa, domin an koya ma mutane sana'a kuma sun koya sun iya, kuma muka yi alƙawari za mu ba su jari a ƙarƙashin ƙungiyar Aminiya na Malam Aminu Zaria. Yana yin wannan ne saboda ƙaunar APC da mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Ubasani da kuma mai girma shugaban ƙasar Najeriya. So biyu ne, Ubasani so biyu ne, President Bola Ahmed Tinubu so biyu ne. To farin ciki na shine an koya musu sana'a, mata da matasa da yara ƙanana, shekarun su ma bai kai na zaɓe ba. Mutane muna nuna musu wannan ba siyasa ba ne, muna yi ne domin al'umma su ji daɗi kuma su ji sanyin rayuwa a cikin wannan gwamnati na Malam Ubasani, domin al'umma su gane cewa Ubasani mutumin kirki ne, ya taimaki mutane, ya gina mutane, to bari su ma su zo su taimaki mutane a cikin wannan gwamnati saboda a samu sauƙin rayuwa. To farin ciki na kenan da kuma murnan da nake yi a wannan rana wanda bai musuntuwa. Hajiya Binta Muhammad, wanda ɗaya ce daga cikin masu ba gwamnan jihar Kaduna shawara, sannan kuma tana a cikin sahun gaba na tafiyar Aminiya Amana a nata ɓangaren, ta nuna farin ciki ne musamman game da yadda aka koyar da waɗannan ɗimbin al'umma sama da mutum 1250 sana'o'i don su dogara da kansu, tare da nuna farin ciki na ba su waɗannan tallafin kuɗaɗe. Sunana Binta Muhammad, ni ne babban mai ba gwamna shawara akan harkokin hulɗa da jama'a. Kamar yadda kuke gani dai wannan gidauniya ta ko in ce foundation ta Aminu Zaria Skills Acquisition wanda for Ubasani 2027 wanda a yanzu ta koma Aminiya Amana. A wannan kungiya ta jajirce ne wurin ganin ta tallafa ma tallaka tun daga ƙasa grassroots domin ya tsaya da digadigan shi, kuma ba don komai ba sai don san nasara da ci gaban mai girma gwamnan jihar Kaduna. Kamar da kuke gani yanzu muna na rayi inda aka tara ɗimbin matasa mata da maza inda aka koya musu sana'o'i kuma aka ba su jari domin su yi dogaro da kansu. To wannan kungiya ta jajirce ta tsaya da digadiganta akan ganin ta fidda al'ummar jihar Kaduna a cikin halin kakanikayi, kowa ya tsaya da kafafuwan shi domin koyon sana'a, kuma in ya koya a bashi jari domin ya fara wannan sana'an shi ma gobe ya taimaki wani. To hakika mun yi matukar farin cikin ganin shi a wannan guri, kuma wannan ya nuna maka dama kamar yadda muke faɗa tun a farko cewar ba wai yana yi bane domin takarar da yake so ya tsaya ko kuma takarar da al'umma suke ta kiran shi ya zo ya tsaya, a'a yana yi ne domin son mai girma gwamnan jihar Kaduna da kuma ci gaban al'ummar jihar Kaduna. Kaga yan nuna ta nuna, shi yasa akan ce duk abin da mutum zai yi saboda Allah. So kaga yanzu ya nuna wa al'ummar
jihar Kaduna cewa ba yana yi bane domin takarar da yake nema. Yau ba takara yake yi ba, amma saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna ya fito an raba sama da miliyan 10 domin a tallafa ma al'umman yankin cikin local government a Narayi. To kaga wannan babban abin alfahari ne ga al'ummar jihar Kaduna. Idan muna samun jajirtattu irin waɗannan, to gaskiya ina ga insha Allah ba za a samu tallaka wanda zai ce ya rasa yadda zai yi ba a jihar Kaduna. A nashi bangaren Alhaji Nura Kurga ya nuna farin ciki tare da jinjinawa shugaban tafiyar Aminiya Amana Dr. Abdulmimun Aminu Zaria tare da jinjinawa mai girma gwamnan jihar Kaduna musamman game da irin wayannan namijin kokari da suke yi. Sunana Nura Musa Kuriga, uba ga ita organizer na ainihin wannan training da kuma bada jali, wato ita Fadila Nura Musa Kuriga. Taro alhamdulillah ya yi kyau kuma ya bada ma'ana, kuma an yi abin da ya kamata, ko kuma in ce ana kan yi. Kuma wannan yanki ne na ƙabilu na jihar Kaduna, kuma wata local government ne da take wani yanki na kudancin jihar Kaduna wanda kuma ta tara ƙabilu da yawa. An yi karantarwa irin wannan na sana'a, kuma an babba da jali a bangaren arewaci nan ma din an dan taba. To sai ya zamanto Allah ya aiko da wani abu mai shi wanda yake ainihin yin wannan koyarwa na jarabta, ma'ana yana kan neman sanata. Aka wayi gari bayan baya kasar nan mai girma gwamna ya ce mai haƙura saboda wani sako ya zo daga sama wanda ya fi karfin shi. Amma abin sha'awa bisa ga amintaka da take tsakaninsu, da ya kasa a gwiwa ya ce to shi kenan tun da ya ce bari ya bari. Dama can ya ce zai gwada nema ne tun da jama'a sun ce ya nema. To kuma ana cikin wannan abubuwan Allah ya aiko da wannan jarabawa. To a zatonmu tun da irin wannan matsala ta faru, an kuma ce mai ya bar maganan wannan takara, kaga babu maganan dawowa da ci gaba da yin wannan abubuwa, domin akwai kuɗi da aka tara wajen miliyan 10. In wani ne zai lallaba ne ya kwashe kuɗin, ko kuma ya ce ai mutanen nan ba yaran su ɗaya ba, kuma shi ba dan yankin su bane, dan haka in ya ma yi haka yayi daidai. Amma mutumin nan bisa ga nuna aminci da yadda da tsakanin shi da mai girma gwamna, bayan da gwamna ya sa shi wannan abu ya dawo a yau ya ce shi fa wannan alkawali da ya dauka zai ci gaba da yi, ba ma kuma wannan yankin ba, dukkan yankunan jihar Kaduna zai biya ci gaba da koyar da wannan sana'a bisa ga jagorancin ita wannan yariya Fadila Nura Musa Kuriga, tare da kuma da irin ba da irin wannan gudunmawa domin riko da kai da kuma iya tafiyar da rayuwa ta hanyar dan abin da ya samu ko kuma abin da ya samu a hannunsu. Sunana da Abdullahi Muhammad Zubairu. Ban abin da ma ya bamu mamaki a cikin wannan taron, irin yadda aka tara mutane aka koya musu sana'a, sai kuma abin ya zo daidai lokacin da mutane ke tunanin cewa Aminu Zaria yana fitowa yana koya ma mutane irin wayannan abubuwa, ana ba sallafi, ana ganin kamar cewa siyasa ne. To abin da ya bamu mamaki daidai lokacin da mai girma gwamnan jihar Kaduna ya mai magana cewa ita takarar shi, to a lokacin yadda kasan an yi mai allurar rabon kuɗi, yadda kasan an yi mai allurar rabon ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan talakawa. Abin da zai kuma ƙara burge kai baka mamaki, ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda idan ka yi biyayya za a bi ka. Wannan aiki da shugaban tafiyar Aminiya Amana ke yi, Dr. Abdulmimun Zaria yana yi ne domin marawa mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Dr. Malam Uba Sani baya, musamman na ganin sun sauke nauyin da suka ɗauka na al'ummansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji. Aminiya Amana ce. Ga Aminiya, Aminiya Amana. Aminiya Amana. Ku ce Aminiya Amana ce. Aminiya Amana ce. Jihar Kaduna bara mu tantance. Aminiya Amana ce. Dr. Aminu Zaria za mu bambance. Aminiya Amana ce. Jagoran Aminiya Amana ce. Aminiya Amana ce. Gaba da mu je ta kudai uban gayya. Aminiya Amana ce. Dr. Aminu Zaria ta kasan koya. Aminiya Amana ce. Mai tallafin matasa mun ga ya goya. Aminiya Amana ce. Ga mai mu'amala yara da mamanya. Aminiya Amana ce. Dr. Aminu Marke kafa an guriya. Aminiya Amana ce. Na gwamna uba Kaduna nutsar da 'yan kwaya. Aminiya Amana ce. Fitar ka cikin shiri ke sa su je juya. Aminiya Amana ce. Da ka ji Aminu ka san mai abinci ne. Aminiya
wallahi Aminu shi din mai karamci ne. Wane zai yi gaba da zaki ne, sara ko kwasassaka bai ka da gamji ne. Kowa ya tare giye shi za ya kwan zaune, kai ku ce mai hasada ya gado ta taki ne. Rugun kake dakta motsa kai wakili ne, bakin hadari mai razana 'yan hamayya ne. Su ganka su barka ko su mace da gilli ne, sannu dakta Aminu kai din mai amana ne. Bara in gusa in gaida su gwamna ya kyautu, kaci gwamna uba sani a yau satu. Gwamna na Kaduna ga makiyanka sun zautu, suna tafa jami'a har ma da sambatu. Maza mai taka kara hudun lissafi ne. Aminiya gidan daraja da kai kawo, a baka a yau a baka a gobe ba wayo. Akwai sirri mai yawa a itaciyar dawo, wannan kalmar aminiya mai kima ce. Ga dakta Aminu Zaria nan mu gaida shi, kwararren jarumin da ya gane aikin shi. Zubi za ka idan ka so ka ɗauda shi, sabo da maza ku ce jari su dakta ne. Sun ja kaka da su sun kasa ganewa, Aminu ka kara gode rabu godewa. Shi ne gatanka wanda yake ta dafawa, har ka kai mu ma da waka mu karerawa. Kana kan nasara daraja da kima ne, na Zaria dole ne mu yaba wa ɗan gaske. Su dakta Aminu masu faɗa siyo take, shiri ya kai shiri tafiya kawai wanke. Gwamna na Kaduna sannu uba sanu malam ne, zakin da idan maza sun gan shi sai tsoro. Sannu dakta Aminu Zaria ku kai horo, masoya na jira ka matso fito taro. A waka duk abin da na ce kalilan ne, maza ga abubuwa bisa kan kuta sauka. A gyara gida a share guri akwai zakka, su dakta Aminu Zaria ga ruwa murka. Mata da na kwance mai bacci ya farfarka, dare in yi dare haƙin su kure ne. Aminiya bara mu kiyasta aikinta, kullum a yi taimakon al'umma tsarinta. A damu da damuwar jama'a a jajanta, domin kuma al'ummar fata gane haƙinta. A yau ilimi a ƙari ƙasa a labarta, sannan aiki a kama kara a kwakwanta. Sanin ciwo na kai muka so a gaggane, gwamna na Kaduna dole mu kara wasa ka. Ga dakta Aminu ya ce in ta gaida ka, yana yaba kokari har ma da himmar ka. Dakta Aminu shi ya rike amanar ka, amintar ta yi karko kai da shi barka. Gaisuwa kan gaisuwa a gare mu tilas ne.